shi ma mai wannan da'awan da su masu yi din, ko dai kamar yadda muka faɗi jiya sun sami takarir wanda yake kuma shi ma wannan na ciki, wasu daƙiƙai wanda kawai suna neman su sami sympathy, su sami kuɗi da taimako daga turawa ba tare da lura da maganganunsu me zai kai zuwa gare shi ba, su je su nuna ga halin da suke ciki a Najeriya, ga abubuwan da ake masu don su sami kuɗi kawai da sunan mabiya. Ko na ga wani wanda ake yada bidiyon shi yana faɗin cewa shi yana da mabiya miliyan 2, abinda impression ɗin da zai bayar kawai zaka ɗauka mutum miliyan 2 nan duk ƙarƙashin su suke, shine rayuwansu, shine cin su, shine can su, saboda haka zai karɓo nashi da na mutum miliyan 2. Ko to wannan abin suka je suke zuwa suna yi da irin masu rubuta rigingimun nan da ake yi a ƙasar nan. Kwanan nan ina magana da wani daga cikin masu bincike akan abubuwan rigingimun addini, a rikice-rikice da kashe-kashe da suke faruwa. Ya ce a duk abubuwan da suke faruwa a wannan shekarun a Najeriya, gaba ɗaya wanda yake addini ne dalilinsa, fitintunu da rigingimu da ke faruwa, 4 ne cikin 100. 4 cikin 100 shine wanda dalilin addini ne aka yi, amma 96 bisa 100 dalilai ne daban-daban. Kuma wai ana maganar 'yan ta'adda suna kashe Kirista, wannan maganar in ba dai dan kawai magana bai da amfani, wajibi mu yi abin da ya waje ba, amma wannan maganar ta fi baitul ankabut zama shirme. Na farko, 'yan ta'addan nan ku da kanku kuka fitar da takarir kuka ce ku kuka sana'anta su, har kuka kulla ma wasu ofishinku, ko kulla wata mu'assasan ku USAID, saboda kun ce ita take foiling ko ma ta sana'anta ma Boko Haram. Ko ku da kanku kuka fitar da takarir kuka ce haka, to kuma yanzu kun zo kuma kuna maganan cewa a'a za ku zo kuma ku yaƙe su saboda suna yaƙin, wani irin wawantar da hankalin mutane ne wannan. Amma da yake sannan kuma abin da ake bukatan a sani, kamar abin da muka faɗi jiya, wai waɗannan 'yan ta'addan da bandits ɗin nan da shin in za a zo da takrir ɗin mutanen da suka kashe, da Allah a lissafa duka Kiristan da suka taɓa kashewa da duk musulmi, duk da mun san cewa fa su ba suna kisa Kirista don yana Kirista ba ne. Na farko, in 'yan Boko Haram ake magana da ni da nake karatu yanzu a masallaci, ba ma ni ba kai, har ɗan makarantar shi wanda bai yadda ya ɗauki makami ya shiga daji ba, to da ɗan dukanmu sunanmu a wajen shi fa arna. Saboda haka da ni musulmi da Kirista da dukanmu a wajen ɗan Boko Haram arna ne, kuma hukuncinmu a kashe mu ne. Saboda haka in za a duba waɗanda ya kashe daga fara Boko Haram zuwa yau, waɗanda aka kashe ma'abuta la ilaha illallah sun linka waɗanda ba ma'abuta la ilaha illallah ba mai bi sau 50. To wani ma ya ce sau 1000, to ka bar shi sau 100. Saboda Allah da Annabi, wanda suka kashe musulmai sun linka waɗanda ba musulmai ba cikin wanda suka kashe sau 100. Kuma bandits da suke kisa, kuma su a wajensu dukan da mu da waɗancan ɗin duk harbiyun ne. Wannan na farko kenan. Sannan bandits, ba wani bandit da yake kashe wani a matsayin yana kashe shi dan addininsa. Bandit in kaga ya kashe mutum ya kashe shi dan ta'addanci ne da neman kuɗinsa ko zalunci ko wani dalili, amma ba ya da alaka da addini abin da yasa bandit suke kashe mutane. Wannan duka kowa ya sani, ba wani bukatar ta da jijiyan wuya dan a faɗe shi, illa dai tunda ya dage shi wannan azzalumin ya dage abin da yake so yake nan, to mu a matsayinmu na musulmi a wannan ƙasar menene ya kamace mu? Wannan shine kawai wajibinmu. Daga cikin abin da abubuwan da suka kamace mu, abubuwan da muka faɗa jiya, ƙari a kansu, amma zan ƙara maimaita haɗin kan al'umman musulmi din nan. Haɗin kan al'umman musulmi, wannan yana cikin dalilan da za su sa musulmai su manta da ƙananan saɓani. Ban ce saɓani a cikin usul ba muhimman saɓani ba ne, amma ina nufin saɓanin da ba masiriya ba, ko da yake a cikin al'ummar musulmin akwai masu tsatsauran ra'ayi ne, masu zafin da suna ganin sauran musulmi ma, waɗannan kuma marasu lafiya ne. Muna fatan Allah ya mana maganinsu, ko Allah ya ba su lafiya, ko
wanda suke zaka ji suna cewa suna ganin ni da kai bai kamata ma mu rayu ba, ko ƙwari ne mu, ni da kai ƙwari ne, kamata ya a watsa mana fiya-fiya a halaka mu. Ko akwai su a cikin sashen musulmi masu ganin wannan, inda sun sami dama za su ɗauki makami. To wannan cutar fa ita ce mafi girman cutar da wannan duk ƙoƙarin namu ba abin da yake ƙoƙari ya gyara mafi girma kaman zahiratu takfir. Takfir, kafirta ma'abucin la ilaha illallah. In ka ji muna ta magana kan muhimmancin haɗin kan musulmi, to muna nufin a kora wannan kalman ta takfir daga kamus ɗin al'ummar musulmi tsakaninsu da junansu. Sannan duk sauran abubuwa su biyo baya. To lallai ‘yan uwa dole mu muhimmanta wannan. Sannan ƙari akan wannan, mu buɗe idanunmu. Yanzu lokaci ya yi da musulmi a garuruwansu ya wajaba idan Kirista za su yi ibada ku je ku yi gadin cocinsu. Kada komai ya faru da su. Domin kar ka raba ɗaya biyu, za a sana'anta, ko dai a sana'anta wasu kamar yadda muka faɗi jiya, a sana'anta wani Jacob da Joseph, a sa masa riga, a canza masa suna, ya koma Awwalu da Sani da Salisu, a sa mashi shiga irin na musulmi, ya je ya ta'addanci akan waɗanda ba musulmi ba, don su justifying abubuwan da suke so su aikata. Ko kuma a sami wawaye daga musulmi, wanda dama an riga an wanke ƙwaƙwalwansu akan cewan wanda ba su ba kamata ya yi a raba shi da duniya. Wanda ba musulmi ba dama ya kamata a ce an kashe shi ne. To shi kenan a je a ƙarfafi irin waɗannan don su je su ci gaba da ta'addanci akan waɗannan waɗanda ba musulmin ba, domin a yi amfani da wannan a matsayin mubarrir na abin da ake so a yi. Kuma abin da su abokan zamanmu ba su gane ba, su Kiristan da yawa daga cikin waɗanda suka je suka haifar da wannan, suke ganin kaman maslaha ne gare su. Kar su manta, ita fitina ba ta bambance baƙi da fari. Fitina in ta faru ba ta bambance, kuma da mu da su ba mu da wata ƙasa banda Najeriya nan. Idan fitina ta faru, yanzu misali zan baku, Boko Haram da ya faru, kasuwan Borno ta sami tasgaro haka ba shi ke cewa, ko ta sami cikas, aka sami matsala a kasuwan Borno. Ka san dalilin wannan kusan rabin kasuwancin Kano sai da ya taɓu? Ba a Kano Boko Haram yake ba, a Borno ne, amma kasancewan wannan axis ɗin tun daga gabar Kano har Sudan, daga Kano ake ɗaukan kaya lokacin da yawa daga cikin kayayyaki ana bi da su wannan hanyoyin, manyan duk wata babbar kasuwa da ke wannan hanyar, in Jamaina ne, Central Africa ne, ina ne, har Sudan. Daga nan ake ɗauka. To cibiyar kuma in an ɗauka daga Kano, mai ake cewa wajen transit na farko, kasuwan da daga nan za a kai, daga nan kuma a raba sauran gabashin Afirka. Borno ne. Aka zo aka sami wannan matsalan. Kasuwanci da dama da aka saba daga Kano, sai da aka fara ɗaukewa daga garin Kano ana mai da su wasu ƙasashe. Kasuwa kaza ta koma Maraɗi, kasuwa kaza ta koma Agadez, domin kasuwar Kano ɗin. Wato ina so in nuna yanda in kana ganin kaman kana nesa da inda abu yake faruwa, to ba nesa kake ba. Da kai na can da na nan, dukanku zai shafe ku wannan abin. Kuma ta fuskoki mabambanta mun ga yadda fitina take saurin yaduwa, kuma in suka zo kawo hari ko suka zo cutar da wani abu ko suka kakaba tattalin arziki, ba za su ce kada wannan cutan kakaba me ake cewa takunkumi, ba za su ce kada wannan takunkumin ya shafi Johnson ba, ya shafi Abdullahi kawai ya tsallake Jacob. Dukkan mu zai shafe mu. Kuma ana zaune ana ganin cewa akwai fahimta da juna, akwai kyakkyawan mu'amala, akwai kaza, kana komawa baya kana kulle irin waɗannan makircin, kana kallo a irin kaman gayana, kuma alhali sun sani. Bas na ɗaya dai, in cutuwa ne, musulmai sun fi kowa cutuwa, kowa ya sani daga wannan fitintunu.
sannan kuma in ma rigingimun addini ne, rigingimun addini da aka yi a ƙasar nan ba za ka iya cewa wato in ana son a ce wa ya fi cutuwa daga rigingimun addini, kowa ya san musulmai sun fi cutuwa daga rigingimun addini, ko da kowa ya cutu, amma musulmai sun fi cutuwa. Kuma rigingimun addinin nan ba wani mai hankali da yake son wannan fitintunun addinin da suka faru, ko dukanmu mun yi tarayya cikin idanansa, cikin yaƙi da shi, cikin iya ƙoƙari wajen hana faruwansa. To amma yanzu suna ganin kamar wannan wata dama ce. Na'am, babu shakka masu hankali da dama daga abokan zaman mu Kirista din suna iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da ƙarya da zaif din wannan da'awi din. Allah ya taimake su da sauran duk masu wannan ƙoƙarin. Wannan yana cikin tattaunawan da muka yi yau, kamar yadda na ce da Sheikh Zakzaki, saboda kyakkyawan alakansa da dama daga waɗannan Kirista ɗin su ba da gudunmuwa a irin nasu abin da za su iya ba da gudunmuwa wajen ganin an dakila wannan fitinan tare da haɗin kan waɗannan mutanen da suke da alaƙa mai kyau, kuma ya tabbatar da sun yi nisa ma cikin fara wannan kamar yadda na ce ba abu ne da ake yi don don kai ake wa. So za ka yi ba wai kana wa gwamnatin APC mai ci ba ne, ba kana wa gwamnatin tarayya ba ne, kana wa kanka ne. Daga lokacin da muka gane mu tashi da gaske mu yi abin da ya kamata, kanmu muke wa, ba wani muke wa alfarma ba, to daga lokacin da muka kama hanya ta gaskiya domin magance waɗannan fitintunan, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Amma lallai yanayi ne mai wahala, ba shakka kowa ya san abin nan ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne, amma sanin waɗannan duka ba zai hana faruwan abin da ba a so ba. Ina fatan an fahimta cewa kowa ya san ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne da zalunci. Duk wannan sanin namu ba zai hana faruwan su aiwatar da ajandansu na zalunci akan ƙasanmu, akan al'ummanmu ba, sai dai da taimakon Allah da tashi mu yi abin da ya wajaba. Daga ciki kamar yadda muka faɗi tsananta addu'a, daga ciki mu zama masu hankali da hangen nesa wajen ya kamata mu fuskanci duka irin waɗannan ƙalubalen idan suka taso mana. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba ita kanta hukumar gwamnatin ikon mu'amalan da ya dace. Yanzu kaga kamar wannan halal economy da aka zo da shi, halal economy din nan za a yi taro saura awoyi, dole aka fasa saboda fa wannan farfagandan banzan ta ƙaryar ce fa da ire-irenta, yasa gwamnati dole ta kasa ta ja da baya. Ana shirin taro, baki daga ƙasashe har sun riga sun iso, suna shirin tafiya ɗakin taro, aka ce an fasa. Wanda kowa ya san halal economy din nan, wani ɗan kan ya yi rubutu ya ce wai ba su so. Alhali wannan halal economy din akwai sha'anar sharri din, su a ƙasashensu yana shakkala masdar ɗaya daga cikin manya-manyan masadir na tattalin arzikinsu, musamman da Ingila din. Kuma an sani halal economy din nan bai da alaƙa kwata-kwata da wani maganan wai cutar da wani wanda ba musulmi ba. Ko bal abu ne ma wanda zai amfani kowa da kowa, kamar tsarin bankin musulunci ne, da lokacin da za a zo da shi aka yi ta hayaniya, aka yi ta ihu, sai gashi daga cikin wanda suka fi amfana da shi, kila in baka ce ma Kirista sun fi musulmi amfana da shi ba, kana buƙatan kawo hujjoji masu yawa don ka tabbatar musulmi sun fi Kirista amfana da shi. Ko yanzu haka jihar da tafi amfana da bashi daga Islamic Development Bank na musulunci, banjin musulmai sun kai 5% a jihar a Najeriya. Duka waɗannan su scoop bond ɗin nan da ake yi, kowa ya sani ba ya da zaɓi cikin musulmai ne ke amfana da shi ko ba musulmai ba, kowa da kowa ke amfana. Kuma wannan shine duka irin waɗannan abubuwan alkhairi ne, abubuwan da za su amfani ƙasa, su amfani al'umma, kowa da kowa. To amma kawai saboda an riga an kawo wannan Islamophobia shi ko ta wajen su ya faru, kawai don daƙiƙanci waɗanda ba musulmi ba. Zan ba da wani kissa a minti 3 mu ga bambancin kwakwalen
waɗansu a wasu ƙasashe da mu a ƙasarmu. Wannan mutumin da ya abin shi ne ya bani labari. So yanzu kana riwaya daga Uncle Ali, daga wanda ya ruwaita daga Uncle Ali. Ina fatan mun fahimta. Ya yi magana bayan kamar mintuna ya kira shi ya ce mun sami appointment za mu je an jima da yamma ka ga Nelson Mandela ka ɗauko papers ɗinka abubuwan da kake son yi. Suka je, suka sami Nelson Mandela, suka zauna suka yake ga mashi wallahi yana son ya yi Islamic complex ne. Ga abubuwan da ake so a yi, kuma ya je America yana son ya ɗauko architecture na Turkey. Ya kawo irin design na Turkey. Nelson Mandela ya karbi drawings din, ya dudduba ce yayi. Ya ce amma abin da nake roƙo ku ƙara da clinic. Ya ce so da kaga nan ƙasan majority ba musulmi bane. Waɗannan abubuwan da za ku yi gaba ɗaya, akwai masallaci, akwai makaranta, akwai makabarta, da wasu abubuwa dai, ya ce duka waɗannan ba za su amfani kowa ba sai musulmi kaɗai. Ya ce amma an kuka ƙara da clinic zai amfani kowa da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. So haka ina roƙon ku ƙara da clinic cikin abubuwan da za ku yi. Ya ce a shi kenan, in dai za mu sami filin da zai isa a yi sai mu ƙara. Ya ɗaga budget ɗin shi ma daga dala miliyan 30 zuwa dala miliyan 50. Uncle Ali. Shi kenan. Washe gari, ko dai a ranar na manta, ko a ranar ko washe gari, Nelson Mandela ya kira su ya ce su je ga fili nan a cikin Joburg, an ba su ga approval nan. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Washe gari an ba su approval, sun zo sun fara aiki. Washe gari an sami approval na a zo a yi. Wato mahallin shahid anan, Nelson Mandela ba musulmi bane, Kirista ne, amma kyakkyawan zamantakewa masallaci ake so a yi. Ya ba da waje, strategic waje a cikin Joburg. Duk wanda ya san Johannesburg ya san Nizamiyat Complex. Nizamiyat Complex ita ce nake ba da labarinta. An ba da approval, an yi komai, an zo an samar da wannan katafariyar mu'assasa ɗin ta musulunci da taimakawan Kirista tsohon shugaban ƙasa. Saboda kyakkyawan fahimta da kyakkyawan zamantakewa da gane me zai amfani ƙasa, menene zai zama amfani ga ƙasarmu. To wannan yana cikin abubuwan da gaskiya ba wai kawai peaceful coexistence ya tsaya a ita tarurrukan NIREC, tarukan Inter-Religious Council, menene da sauransu. A'a, sai mun zama a aikace ana ganin waɗannan abubuwan cikin mu'amalanmu, cikin aikatawanmu, cikin mu'amalanmu da junanmu. Inda gaske muke yin cewa muna son mu zauna tare ɗin, muna da niyya na zamantakewanmu. Allah ya taimake mu. Magana tana da tsawo, tana da yawa, amma zan bari kila da wanda za su faɗi abin da ya fi nawa muhimmanci. Ina roƙon duk wanda zai magana kar ya tambaya. In akwai wanda yake da ƙarin bayani ko wani abu da zai amfane mu akan wannan, to babu laifi yayi. Na'am. Assalamu alaikum wa Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya kare mana ku, ya kare mu, ya kare kasan baki daya. Amin. Kuma kada Allah ya gaji da ku akan wannan tafiya na haɗin kai. Amin ya rabbi. Kuma Allah sa a gane a fahimta cewa hadarin nan na tunkara kowa da kowa ne, ba malamai kaɗai ba, ba shugabanni kaɗai ba, balma talakawa sun fi shiga wahala idan wannan abin ya faru. Mutum yana da hali yana iya barin kasar, mutum yana da wani wuri zai iya canza wuri, amma mu talakawa babu inda za mu ji ban da wannan kasa. Saboda haka mu ba da haɗin kai, mu ba da goyon baya, inda za mu iya magana mu yi, inda ba za mu iya magana ba mu taimaka da addu'a, domin wannan bala'i da ta tunkaro ba ta bar kowa ba. Gani ake abun kaman wasa. Wallahi ba wasa bane. Wallahi ba wasa bane. Ba ta bar kowa ba. Duka kasashen da aka yi wa haka aka fara. Haka aka fara kaman wasa da magana. Sai gashi sun zo sun zama tarihi. Saboda haka nalle kwarai da gaske mu ba da haɗin kai mu tashi dare da rana. Kada mutum ya ga ni saboda ban da komai ko ban da kowa ko ina da inda zan je, ba wanda zai kubuta, hatta da wayanda suke kukan cewa ana zalunta su. Ta kansu ma za a fara. Yanzu daga cikin abin da mafi yawan masu tunani suke tunanin za a yi shine za a yi kokarin hada civil war, a rikicin addini, yakin addini tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya, daga cikin abin da mai yuyuwa in suka sami dama za su aiwatar da shi. Don haka muna buƙatar mu zama masu matukan hangen nesa cikin mu'amalat ɗinmu, cikin reactions ɗinmu. Yanzu za a fara tunzura musulmai ta hanyoyi mabambanta don su aikata abin da zai justifying abubuwan da suke son su aikata. To dole sai mun zama masu zurfin tunani, masu hangen nesa kwarai don fuskantar waɗannan tahaddiyat ɗin. Na'am. Allah saka da alheri. Saboda haka mu kiyaye mu'amalanta junanmu da waɗanda ma ba musulmai ba. Domin so da dama ta nan ne ake so a samu kofan shiga. Ba zan manta ba kaman kasan Borno, kasan Maiduguri da sauransu. An jima ana zama tare da wanda ba musulmai ba, kuma ana zaune lafiya. Balma wani gidan zaka shiga ga nan musulmi, nan kuma ba musulmi ba. Ranar Kirsimeti, ranar Sallah duk ana haɗuwa a yi abubuwa tare. Saboda haka ya kamata mu kyautata mu'amalar mu da junanmu, saboda kada a samu kofan da za a zo a shigo a cutar da mu baki daya. Allah ya sa mu gani. Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, wato for the last kamar 10 years back mun taɓa magana da wani abokina, yanayin da yake ina bibiyar irin harkar CNN, BBC haka, irin wannan media irin na duniya haka. Idan social media tana takarwa yadda ya kamata, duk sanda wasu bandit ko wasu 'yan ta'adda suka kai hari coci, to da wuri zaka gan shi a BBC, da wuri zaka gan shi a CNN ko Al Jazeera. Amma duk sanda suka kai hari masallaci ba za ka gani ba. Ban sani ba, laifin daga mu ne musulmai, ko wasu ne suke da interest a kai dan su nuna wa duniya ga abin da yake faruwa. Dan wanda yake yanzu misali CNN yake kalla ba dan Najeriya bane shi, BBC yake kalla ba dan Najeriya bane shi. Kullum 'yan bandit suna kai hari masallatai, suna kai hari ko in ce 'yan ta'adda in general suna kai hari wa musulmai, suna kai hari wanda ba musulmai ba, kiristoci. Idan ya kasance iya kiristoci in an kai musu hari shi kaɗai yake gani a social media, amma in an kai musulmai baya gani abin da shi kamar Donald Trump yake faɗa. To ban sani ba ko daga mu ɓangaren laifinmu ne ta ɓangaren social media wanda suke representing mu a wannan ɓangaren, da a ce yanzu za a nuna kamar yadda in sun kai kiristoci za a nuna. Wannan duka agenda ne. Kuma mutanen nan su suke da waɗannan kafafen yada labaran. Duk da musulmai ma suna da nasu, amma ba su da irin wannan ƙarfin. Kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma agenda ne, abu ne da ake yi da niyya. Ba abu ne yawa da an cost ake yi. Saboda haka yana buƙatar mu zama al'umman musulmi zama suna da kafafen sadarwa masu ƙarfi. Wannan kuma yasa kafafen yada labarai na musulmai din suka shiga. Kaga lokacin Al Jazeera yar karama ce, lokacin da aka samar da Al Jazeera ba lokaci zan iya baka labari, amma ya aka samar da Al Jazeera yar karama a Qatar, amma ita kadai ta zama ciwon kan duka gwamnatoci masu dama, ba dan komai ba sai dan tana kawo al-ittijahul mu'akis, ɗaya ra'ayin, ɗaya labarin wanda ba a bari ya fito ba.
saboda haka ta zama masu haɗari, kuma sai da suka san da suka kokarin su yaƙe ta suka kasa, sai da suka san da suka yi penetrating cikinta, suka canza jagorancinta ta yadda za ta koma ita ma yi musu hidima ta wasu fuskoki din. Wannan shi ma abu sananne ne, shi ma akwai inda suka zo suna firanta ita ma aljaziran nan ya za a yi da ita ma shi ma ya fita ko wallahu alam. Na Allah ya saka da alkhairi. So wannan yana cikin tahaddiyat ɗinmu, ba mu da hanyoyin sadarwa, ba mu da, amma dai yanzu a ɗan kaɗan ɗin da muke da shi, ba na son in rika ambaton wannan ko wannan, amma ya kamata mu ga yadda za mu yi mu karfafe su, don wasu su ba za su so ma ambace su on air ba. Assalamu alaikum. Kana kallaca ne a irin kokarin da kuke yi, me zai hana ku samar da wasu mutane daga cikin ku wanda za su riƙe wa al'umma tunanin abin da zai yi? Ya waje ba, ana iya kokari, amma ka san ɗan adam ba zai zama komai ba. Da Allah wannan magana taka ta zama ta ƙarshe. Ɗan adam ba zai zama komai ba, duk da ka ce wasu mutane daga cikin ku. A ƙa'ida, ba yanda za a yi malami mai karantar da Bukhari da Muslim ya zama mai wa'azi, ya zama think tank, ya zama me ake cewa entrepreneur, ya zama, ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi mutum ɗaya, in kuma ya ce zai zama haka to ba zai kyautata wasu ba. To yana daga cikin al'ummar, aikin ya yi ma wasu yawa. Yanzu duk bayanin da na yi zai wani ya ce me yasa kai ba za ka yi ba. Na taɓa ƙoƙarin yin santa ɗin. Na taɓa ƙoƙarin yin santa. Tana nan a Abuja nan aka samar mata da office da budget mai faɗi da menene, amma ba ta kai ko ina ba, ta kasa, saboda ba zan iya komai ba. Ba zan iya zama in yi komai da komai ba. Islamic Center for Peace and Development. Aikin ta research ne irin waɗannan abubuwan da suka dame mu, amma mun kasa. Abin da ya sa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.